Mutumin ya gano hanyar samun kuɗi idan har zai ci gaba da makantar ƙarya. An sahale masa yin bara a ƙofar jami'a. Hakan yasa yake samun kuɗi da yawa. Mutane kan yi masa jagora don tsallaka titi. Hakan ne ya ba shi damar zama gidan gwamnati a kyauta. Ba wannan ne kaɗai abin da yake yi ba. Shi ɗin ƙwararren mai kiɗan fiyano. Hakan ne ya ba shi damar zuwa gidan mutane domin ya kaɗa fiyano har ya gano sirrinsu. Sai dai wannan makanta ita ce za ta zama mashi abin da na sani a rayuwa. Wata rana yana kaɗa fiyano a wurin cin abinci. Ya burge mutanen da ke wurin saboda suna ganin shi makaho. Wani attajiri da ke wurin shi ma abin ya burge shi. Ya taso daga kan kujerar shi ya zo inda mai kaɗa fiyanon yake. Ya gayyace shi gidan shi domin ya je ya kaɗa masa fiyano saboda gobe matar shi tana yin birthday. Haka kuwa aka yi. Bayan da gari ya waye ya nufi gidan attajirin. Bayan ya kwakwasa kofar matar ta buɗe amma bata bar shi ya shiga ba. Tana cewa ai ba wannan lokacin aka yi da shi ba. Shi ko ya riga ya karɓi rabin kuɗin aiki. Yana jiran ya ƙarasa aiki a biya shi kuɗin shi duka. Ya ce mata lallai wannan shine lokacin da aka ce ya zo. Wata tsohuwa ta leƙo daga makwabta. Gudun kada ta fahimci abin da yake faruwa matar ta buɗe mishi kofa ya shigo. Bayan da ta fahimci lallai makaho ne sai hankalin ta ya kwanta. Ta ba shi dama domin ya kaɗa fiyanon shi. Jim kaɗan bayan ya fara kaɗa fiyanon sai fahimci wani mutum a kwance a cikin jini. Sai fahimci dalilin da ya sa matar ta hana shi shigowa gida. Bai nuna alamar ya tsorata ba, sai nuna alamar yana son ya zagaya. Ta mai jagora zuwa banɗaki. Yana sane taka jinin da ya zuba saboda yana son ta gamsu da cewa baya gani. A tunanin shi zagayawa banɗaki zai sa ya samu natsuwa. Sai dai abin da bai sani ba shine wanda ya kashe attajiran yana nan boye a cikin bayi. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi amma bai nuna alamar tsoro ko razana ba saboda ya riga ya san da ya yi kuskure guda ɗaya sunan shi matacce. Bayan da ya gama ya fito ya koma ya ci gaba da kaɗa fiyanon shi kamar babu wani abu da ya faru. Asalin abin da ya faru shine bayan da attajiran ya dawo gida sai ya kama matar shi tana cin amanar shi gudun tonon asiri matar ta sa mutumin ya kashe shi. Lokacin da yake kaɗa fiyanon shi mutumin da matar suka fito suka ɗauki gawar attajirin nan suka sanya a cikin akwati. Sai matar ta yi ƙoƙarin ɗauke mai hankali ta nuna kamar cewa mijin nata ne ya dawo amma yana da uzuri zai sake fita da wuri. Hakan ne ya ba mutumin dama ya saka kayan mijinta suka tura akwatin ya fita da shi. Bayan da ya fita daga gidan bai je ko ina ba sai ya zauna a bakin titi yana tunanin matakin da ya kamata ya ɗauka saboda attajirin mutumin kirki ne, mutane suna tsananin ƙaunarsa kuma yana masa alheri a duk lokacin da ya ganshi yana kaɗa fiyano. A ƙarshe dai yanke hukuncin ya je ya gaya ma 'yan sanda. Bayan da ya shiga police station ɗin ya kuma gaya musu cewa ya zo ne ya kawo ƙorafin kisan kai. Rufe bakinsa ke da wuya sai hangi mutumin da ya gani ɓoye a banɗaki. Ashe sergeant ne a wannan police station ɗin. Ganin haka sai ya rikice sai ya rasa abin da zai ce. Can sai numfasa ya ce ai magen shi ce aka kashe shi ne ya kawo ƙorafi. Sergeant ɗin bai yarda da wannan maganar tasa ba ganin cewa shi kaɗai ne shaida a lokacin da ya kashe attajiri. Amma saboda yana so ya ƙure shi sai ya ce bari ya bi shi gida don ya bincika. Da shigar su gidan sergeant ɗin sai ya ci karo da